Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu bibiyar mu muna sanar da ku dai don wannan ce shukuru ka ta farko daga taimaka kai mana subscribe kana daga bisani ka danna mana ƙararrawa sannan kai mana liking akan wannan bidiyon domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. Yadda ake rikita mai gida yayin kwanciya. Na farko ki makale mai gida sosai yayin da ya rungumo ki tare da goga masa dukiyar kirjinki a kirjinsa zuwa saman fuskarsa, sannan ki tura masa ɗaya a bakinsa ki rufe masa bakin da shi yanda zai kama ya dinga tsotsa kamar karamin yaro. Hanya ta biyu, hura masa kunne tare da zura masa harshenki a kunnensa kina yi masa wasa da shi. Tek mai gida zai hau kan tsarewa tare da yin nishin daɗi. Ta uku, tsotson kan nonansa a hankali tare da lailaya saman bananarsa da hannunki ɗaya kina wasa da ita kamar kina yi masa tafiyar tsutsa. Take zai fara kuka ko kudunanin shiɗewa. Hanya ta hudu, lasar wuyansa zuwa harabarsa da haka har ki dire a bakinsa ki rufe bakinki da nasa ki ta wasa da harshenki cikin bakinsa. Ɗaya hannun kuma kin tallafo bayansa kina yi masa susa a kewarsa zuwa ƙasan wuyansa. Sai mai gida kika ga ranar tsalle-tsallen kinan idan baki sa'a ba, haka ma sai ya yi rilizin dan daɗi. Hanya ta biyar, ɗora mai gida akan ƙirjinki ki bashi nono yana tsotsa ta baya kuma ki dinga yi masa tafiyar tsotsa a kwarmin bayansa. Daga nan ki dire har matsin duwawunsa. Ba shakka mai gida in mai saurin kuka ne take zai fara yi miki kukan daɗi. Hanya ta da sallama masa kanki tare da cire komai na jikinki ki bar rarraje sosai yayin da ya fara kusantar ki, haɗi da yi masa yan koke-koke da sumbatu da yi masa da yan kisisina irin taku ta mata. Wannan ma na ƙara narkar da mai gida ya sa ƙara sallama miki kansa da komai nasa, ba zai yashin mallaka miki komai nasa ba.